A cikin Difa, gwamnan wata jihar ya kai wata ziyara ne a can Central Electric na Difa domin ganin yadda aikin yake tafiya. Al'ummar Difa sun yi kuka sosai, sun nuna cewa akwai ƙarancin wutar lantarki. A yayin da gwamna ya ji wannan, sai kawai ba a jima ba sosai aka lura cewa an shigo da wasu sabbin group electrogen, abin ba a ma kai wata guda ba. A yayin da waɗannan group electrogen suka kai, an ce za a yi amfani da su ne domin magance rashin wutar lantarkin da ake fama da shi a wani yanki a cikin jihar Difa. To a daidai wannan lokaci, gwamna ya kai ziyara ne a can Central ta Difa domin ya ga yadda aka yi installing ɗin waɗannan group, domin kuma ganin idan an magance wannan matsala ne ta wutar lantarki ko a'a. Gwamna yana kai a cikin watan Central, ya fara la'akari da yadda aka yi wannan installation, ya lura cewa tabbas mutanen Nijelek masu aiki a wutar lantarki na Nijar sun yi ƙoƙarin gaske sosai wajen installing waɗannan Central Electric guda 4 waɗanda suka shigo a cikin jihar Difa. Sannan bayan su an ce akwai wasu waɗanda suke nan sama hanya tahi. Gwamna ya ce tabbas za a samu ci gaba, duba da cewa yanzu an saka waɗannan group electrogen a cikin Central Electric na Difa. Sannan ya yi wata magana mai mahimmancin gaske, inda yake cewa mutane sun ɗauka lokacin da waɗannan group electrogen suka shigo a cikin Difa, mutane sun ɗauka kawai gobe shikenan za a magance wannan matsala ne ta wutar lantarki. Ya ce a'a, wannan ba haka aikin yake tafiya ba. Ya ce domin mutane ba su yi la'akari da cewa waɗannan group electrogen sai an saka su, an yi installation ɗinsu, an yi duk wasu gyare-gyaren da ya kamata kafin ya iya samu komai da komai ya zo yadda ake bukata. To yau sati 3 kenan da aka ɗauka ana waɗannan installation, ana gyare-gyare. Ya ce yanzu dai alhamdulillahi za a ga cewa an samu ci gaba a cikin fannin wutar lantarki a jihar Difa. Kenan sai mu ce muna shinshina ma gwamnati, kasancewar ana sauraron buƙatun al'umma ne domin a biya musu su.